Wani bawan Allah ne yake ce min yana aikin kalanda amma baya cin nasara. Yayi amma abin ya gagara. Wallahi malam, da na buga mai wani asiri na kalanda, aƙalla yau kusan watanni 2 kenan. Duk yayi wannan aikin fiye da lissafi, yayi da yawa amma bai taɓa faɗuwa ba. Yayi godiya, ya ƙara, ya nanata godiya, yayi alfahari sosai. Yanzu haka sai ya je garinsu ya dawo, ya je ya dawo. Amma ya ce kafin a yi wannan asiri kusan shekarar shi 2 ya baro iyalinsa inda yake. Ɗan Nijar ne, yana Cameroon. Ɗan Nijar ne, a Nijar yake zaune sai ya dawo ƙasar Kamaru. Ya ce da kafin ya haɗu da wannan asiri namu ya aiwatar, to ya kai shekara 2 bai ma je gida ba. Sai wannan lokacin ya samu nasara 100%. Yana cin nasara 100%. In dai kalanda ce matsalarka, ka kwantar da hankalinka. Ba ma aiki biyu kan matsala guda ɗaya, kuma mutum baya zuwa da damuwa gare mu ya koma da ita. Kowane irin asiri kake buƙata, to kai mana magana, akwai mafitarka nan take a cikin sauƙi. Masha Allah, to muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanenmu na ƙasar Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Alger da sauran ƙasashe, da sauran al'ummarmu, da sauran jama'armu na faɗin duniya, da sauran mabiyanmu na faɗin duniya wanda suke bibiyar wannan shafi namu farin jini mai tarin albarka, wato ɗan gatan Malam TV. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, naku ne ɗan gatan Malam TV. Naku ne ɗan gatan Malam TV wanda kuka sani, wanda kuma kuna tare da shi a kowane lokaci, wanda kuma nake ƙoƙari wajen shigo muku da manya-manyan. Wato rayuwa ce yanzu, dole sai ka dage, ka nemi asiri, ka nemi kuɗi, ka nemi wannan, ka nemi wannan. Idan ka zauna zaman ba zai yiwu ba. Ka dage, ka jajirce, ka yi ƙoƙari ka samu abin da ka samu. Dama ce, kuma kar kai wasa da ita. Kuma kowace irin matsala gare ka, za ka iya ɗaukar number muka zo kai mana magana a WhatsApp. Mai maka ƙarin bayani nan take. Asiri ne ba wahala gare ba. A cikin awa ɗaya an riga an kammala shi. Awa ɗaya an riga an kammala wannan asiri. Ba wahala gare ba, amma yana da ɗan tsada gaskiya, ba laifi. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi.